To jama'a salamu alaikum. To, ku 'yan Nijar fa yanzu aiki ya same ku tukuru, dole ku fito yanzu wato a midiya ku ƙara tunatar da gwamnatinku. Wato gwamnatin taku ta sani, to amman ta ƙara sani, kamar yadda Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ai ku tunatar da 'yan uwanku muminai domin tunatarwa wato tana amfanin muminai. A'a sun sani, mun san sun sani ba wai ba su sani ba, amma ku sanar da su. Kamar yadda Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, bai ma'ana kuna da imani sai mu ƙara narka muku imani. To mun ji wannan shedanin wato cewa Patrice Talon wato yana nan yana ta propaganda shi, wato yana tura mu shugabanninmu message en simile pour que les frontières soient ouvertes. To wallahi ka sani wannan frontier din ba za mu taɓa buɗe ta a yau ba, ba za mu taɓa buɗe ta a gobe ba. Saboda wannan message ɗin da kake tura mu shugabanninmu, wato ka ba da haƙuri amfivlik ko? Ka ce yanda muke so haka za a yi, yanzu ka koma wato kana propaganda ka ta ƙarƙashin ƙasa kana tura message na cewa su yi haƙuri a dawo a ci gaba da alaƙa. Saboda ka ga 'yan ƙasarka sun bijire maka suna neman in baka yi hankali ba abin ya kai ka rasa ga kujerar mulkinka. Tunda ku da mun kun yarda a kan kujerar mulkin ku za ku iya ku yi komai. To ba za mu taɓa buɗe wannan frontier ɗin ba. Da wannan muke kiran da 'yan Nijar cewa su hito tukuru, wanda ake jin sautiyoyinsu, muryoyinsu suna zuwa nesa. Su tashi su yi maganganu su dinga gaya ma gwamnatinmu cewa kar wa'annan maciyatan su zo su yaudare su. Su ce za su zo su buɗe, wato su zo su shigo mana wato da kwantina ta makamai a zo a halaka mu. Tunda mutanen nan komai za su iya su yi. Saboda kai wannan shugaban ƙasar Benin babu wani abin da ka rage ƙwaya ɗaya, ƙiyayyar da kake mamu ba abin da ka rage ta fito fili. Saboda menene? Qad badatul bagda'u min afwahihim wa ma tukfi fi sudurihim akbar. Ƙiyayyar da ka nuna mamu ta fito fili ƙarra, sannan kuma wadda ka ɓoye a cikin zuciyarka Allah ya ce ta fi yawa. Saboda mu muna da tabarau na addini da muke sa mu hanga mutum. Da ka taho mu tsab kar muke kallon ka. Da wannan muka ta bada shawara cewa a yi hankali da wannan ƙasar ta Algeria, sai yanzu gashi abu su ma abu ya fito ƙarra. Akwai 'yan Nijar da yawa da suke ce mana wai kai kaɗai ne mai kishin ƙasa. Ba ni ko da ba ni bane mai kishin ƙasa, amma dai ainihin yanzu dai ta fito fili ko? Kuma na faɗi an gani nan da wata kusan 4 nike cewa a yi hankali da Algeria. Ga sai yanzu sun zo sun tura ma Mali ƙarara, wato sun ambasad ɗinsu wanda yake Mali sun ce ya dawo gida. Gashi sun fito fili ƙarara sun ce to 'yan ta'adda dole a yi sulhu da su. Yanzu gashi nan yaƙi koko in ce faɗa yana neman ya ɓarke tsakaninsu da Mali. To ku tabbatar da cewa da kun taɓa Mali kamar kun taɓa ƙasa uku kenan. Saboda Algeria ɗin nan wallahi azim in kai ba ɗan ta'adda bane, me yasa zaka zo wa ka nace ka'in da na'in ka ce wai wani abu wato dole sai an zo an yi sulhu, in dai kai ba ɗan ta'adda bane ba. Saboda kashin da ake ma 'yan ta'adda ba ku so, saboda ɗiyanku ne ku kuka rene su. To wallahi ku sani gabaki ɗaya duka za mu haɗa ko mu muku kwala ɗaya. Maciyata, Ubangiji Allah ya ƙara wargaza al'amurinku. Shi yasa duk wannan takunkumin da aka saka, wa'ayin ƙasashen da suka sa takunkumi babu ƙasa ɗaya tun daga fitsararrensu ƙasar Faransa har ya zuwa ƙasan bayon nasu, wallahi babu ƙasa guda ɗaya wadda za ta cewa yau ni ina jin daɗi sama ga ƙasar Nijar. Ku ce wai don kun samu ƙasar Nijar takunkumi wai ita tana cikin tsanani, ku kuna cikin yalwa, wallahi ƙarya kuke yi. Ku da kanku shaida ne a kawunan ku cewa abin da kuke faɗi ƙarya ce. Allah ya ƙara wargaza al'amurinku. Muna ƙara kira gwamnatin mu cewa alaƙar da ke da kwai da irin tsakaninmu da ƙasar Algeria ko wasu ƙasashe da suke taimaka mana ko da suke bamu wani agaji daga baya zai zowa su dinga riƙe wannan agajin, wato suna wulaƙanta mu koko suna amfani da wannan daman domin su cimma wata manufa nasu, to su tashi tsaye da ƙafuwansu. Yanzu kun ga abin da Algeria barazanar da take yi ko? Kun gani yanzu, saboda sun san cewa kamar muna shigowa da abinci ta hannunsu, to da wannan suke son su yi amfani dama su samu kullun da za su dinga shigo mu da 'yan ta'adda ko kuma su yarda a yi sulhu da su. To ku tashi ku dogara da ƙahuwanku. Duk abin da aka sa ana shigowa da shi a Algeria za a iya yin shi a Nijar. Shinkafa ce, fulawa ce, ko menene akwai shi.
saboda China ta taɓa cewa a bata rairan Niger, Saharan Niger, ta ce a bata ita, wato a bata haya shekara guda, za a ganin abin mamaki. Saboda za zuwa su kawo zo su yi shabka nan noman rani su yi mai su tuna har sun ganin dukiya ce kwance. To don haka wallahi babu wani abin da za a gama. Gwamnatin mu ta tashi ta dogara da kanta. Zancen yanzu duniya ka tsaya kana dogara da wani ka ce wani ne zai zo wa ya taimake ka. Wallahi wannan ya riga ya ƙare. Mu tsaya da ƙahuwan mu, duk abin da muka san ana kawo mu a waje mu yi shi a cikin gida. Da wannan za mu fita reni daga idanun mutane. Wayancan mutanen muna ƙara musu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wargaza